ta soyayya tsakaninmu da ke ba ta lalika wata alaka ne tsakaninmu da ke. Na baki kunya, an baki kunya, an baki. Kin gane Hajiya? An baki kunya. Hajiya, kin gane? Wallahi ki kwantar da hankali ki sai kin aure shi. In ga abin da zai hana ki aure shi. Ya za a iya ce mun wai ba wai haba ya zai yi. Wallahi ba zan aure ki ba. Ba zan yi aure ki. Wallahi yana son ki. Wallahi ni ba zan yi aure ki ba. Shi da ko sunan budurwar ta sama bai sani ba. Wallahi ni ba zan yi aure ki ba gaskiya. Kuma in na kira shi a waya baya dauka ne. Ba zan daga ba. Alfuran ba na daga waya. Ba na daga wayar mata. Ba na daga. Wallahi. Duniya za ka yi da zuciyata da. To ki mutu. Ko menene ki mutu? Ba abin da ya dame ki. Waya za ka yi da zuciyar ta malam? Ta mutu. Wallahi ta mutu. Tana Wallahi kauna. ne ta zuciya ce wallahi.